shiga uku cikin uku kai jirgin nan ya sani Dubai. San ba ni zuwa wuri nai sai in zani garin Madina. Allah kai mu garin Madina. A iya kotu ba na tsayawa kudan uwa na barakawa. Ganin shi baya bani shawa sai zai kai ni garin Madina. Allah kai mu garin Madina. Muhammadun ƙaunarka ta zama kayan ɗauka ta a kullum. Ta daukanta min rikogan burina in je Madina. Allah kai mu garin Madina. Ya manzan Allah kira ni tsananin buri yayi muni. In ba kai ba ka gaje ni burin baya zuwa Madina. Allah kai mu garin Madina. Allah kai ta salatin wanki taskar bayan kamaki. Ba gajiya nan sa da birki. Allah kai ni garin Madina. Allah kai mu garin Madina. Ni ne dan Sani Bashin Aminu mai begen mukarram. Allah ce waƙar ga ta zam ta wasila ta zuwa Madina. Allah kai mu garin Madina. Nun ka salati ga sahibansa bayan kayi ga 'yan gidansa. Saruyi na yayi ta nisa a cikin ƙaunar mai Madina. Allah kai mu garin Madina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah sayyidi Rasulullah.